wato ma'ana taushen fage. Yar uwa karki manta da cewa wai sai saurayi ya baki kuɗi shine yake masoyinki. A gaskiya wannan ba haka bane. Muna so mu dora kanmu al'adar da babu ita a cikin addinin musulunci, domin shi tauhin fage la alqatul ibada baya ɗaya daga cikin ibada, amma ke kin mai da shi cewar mutukar saurayi bai baki kuɗin taushen fage ba har kina kawowa a zuciyarki na cewar ke ba za ki aure shi ba ma. To wannan ba haka yake ba, kuma ina ta yan uwa murna da farin ciki da zuwan wannan taushen fage. Allah ya sa a yi lafiya, amin. Kasuwa da yara an ce mi wasa a gida, kara je kasuwa da mu. Lima, mama na za ta ba da kuɗi a siyo min a kasuwa tunda an hana yara zuwa. Lima, ba san an hana yara zuwa ba, amma zan ce mama ta ba da kuɗi nima a siyo min a kasuwa saboda mutane sun yi yawa. Kuma kin ga mu kananu ne, kar mu je ma a tatture mu ko? Al'adunmu da gargajiya ma'ana taushen fage. Allah ya kawo